Ino Tinubu kafa 15. Amin. Allah la'anci shugabannin ƙasa. Amin. Kafa 1000. Amin. Allah ya daidaita su kafa 85. Amin. Ka zaunar da su anan ka rasa me zaka gaya musu me zaka koya musu sai tsine wa mutane da cin mutuncin shugabanni. Shi ma wannan akan ta kafa 1000 Allah ya tsine mai. Amin. Ƙatan aljani mu ka bayyana yanzu. Ƙatan aljani mu ka bayyana yanzu. Yawwa kai nake nema. Dan Allah so nake duk inda kuɗi yake aje a kawo su. Kuɗi kake so? Kuɗi nake so da Allah ko agun waye kai ko ne a baki ko a kawo mu. Ko abuwan masu ki kawai aje a nemo a baka. Aje a kawo su kawai dan Allah yawwa aljani ƙatan aljani ya karɓi jira ma. Yawwa. Kuma a hakan kake zagin Tinubu? Tinubu wannan shakin ɓarawo ɗan iska wanda ya ci matukin talaka. Ai kai ne babban ɓarawo ɗan iska. Kai! In iska wato ku Tinubu bai ce gani yana ƙamar tsada abinci ko? Amma ina da tambaya. Ina tambayar ka ina ji. Wai menene hukuncin wanda ya kashe kanshi kuma ya gudu? To na ai hukunci ne simple. Eh, Kawai a kashe shi a bashi da shi. Haka littafi ya zama da shi. ana gafarta mala. Ina da tambaya. Idan mutum ya samu da maman tuwo, aka rana ya ci. Azumin shi yana nan ko kuwa ya karye. Ai in ga ma azumin shi yana nan dam. Domin ku akwai wani sahihan hadisi wanda aka karɓo daga duk usa sahibul dumamai ne. Ya ce idan mutum ya ci tuwo da tsakiyar rana cikin watan Ramadana, azumin shi yana nan musamman tuwon idan ya sha mai. Wannan sahihin hadisi ne daga duk usa sahibul dumamai ne.